videos and audio, subscribe to Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Thank you. Auren ku yau lokaci yayi, Suleiman Rukayya hadin ku yayi daidai. Ibrahim Nafisa ce amaryarsa, albarka Allah ya sa cikin aure. Auren ku yau lokaci yayi, Suleiman Rukayya hadin ku yayi daidai. Ibrahim Nafisa ce amaryarsa, albarka Allah ya sa cikin aure. Farawa shi yake min kyauta da karawa, shi ya bani iko a yau na rerawa. Waka ce ta aure ake ta cashewa, ga amarya da ango suna ta takawa, farin ciki da murna suke ta nunawa. Da ban salati karo ga annabi nawa, ya Rasulallah kun ji shugaban baiwa. Yau akan sunna ta sarai wakewa, ita ce aure wacce aka daurawa. Mun yi murna sosai muna ta karawa, rabbi sa albarka muke ta roƙawa. Auren ku yau lokaci yayi, Suleiman Rukayya hadin ku yayi daidai. Ibrahim Nafisa ce amaryarsa, albarka Allah ya sa cikin aure. Farin cikin masoya a daura aure, cikin gida su zauna su zam amare, har abada ba sa bidar suware. Daɗi wuya suna nan da juna tare, angwaye ga sunan sun taho a jere, amare ga sunan sun sako turare. Ranar ku ce ba mu yi muku bore, ɗakin ku za ku je an ɗaura aure. Ina du'a'i rabbana ya hore, ku samu karuwar indiya a tare. Ku yi godiya Allah ya nufi ku aure, fatan mu mutuwa za ta raba aure. Auren ku yau lokaci yayi, Suleiman Rukayya hadin ku yayi daidai.
wasa, ku yi rawa a tare ku yi wasa.